Wannan wani tsibiri ne da giwaye suke rayuwa a gurin, tare da kunkuru, wani nau'in kunkuru wanda yake ɗaukan tsawon shekaru baya girma. Za ka yi mamaki yadda wannan kunkuru suke cakuduwa da wannan giwaye ba tare da giwayen sun illatar da su ba. Duk da yawan karancin ruwa da ake fama da shi a wannan yanki. Amma dai wani lokaci ana samun akasi. Wajen giwayen nan suna take waɗannan kunkuraye ko su dauke su jefar da su saboda tare musu gaba da suke yi.